Sannunku al-Ummar $1 million nine Elikson Alcala Wandaya Kafa Kuma Sugaba CEO na kamfanin nan inason sanar da ku cewa muna shiga wani tsari na tallace guda uku wadanda suke da matukar muhimmanci ga kasuwar OMD. Na farko muna da raba kyaututtuka na mako wanda zamu gudanar na tsawon wata biyu ko uku inda mutane idan suka sayi abin da ya kai dala goma a kasuwar coin store ko a swap za su iya samun tikiti guda daya akan kowace dala goma idan suka sayi dala goma idan ka sayi dala dari muna maganar tikiti goma ne kawai wannan za a yi shi ne ta hanyar kamfani kuma dole ne ka turat sabar kudin coins da ka saya domin ka karbi takardar shaida kupon da ka saka a cikin pool staking OMD sannan ka karbi tikitin ka kuna iya cin nasarar dala dari uku dolar dari uku a matsayin na daya dala dari biyu dolar dari biyu a matsayin OMDB a matsayin na biyu da kuma dala dari daya dolar dari daya a matsayin na uku wannan zai kasance ne daidai da farashin lokacin raba kyautar a coin market cap don haka kada ka bari a barka a baya a wannan tallan na farko.